da Allah ta yi da rajalire sadauki Fatima ke kadai nake so sarauniya sai da latifa mai da mai zan faɗa azima umma wallahi ne akan sai ki sai na bayar jinin sharifa ciwon so yana da zafi. Assalamu alaika manzan Allah mai madogara na banda kowa fa banda komai Ahmad kai ne mamallaki na nayi kukan rashin ganin ka annabi tabbata lokaci na gaskiya ni ina da tabbata annabi Muhammad kana jikina ka ɗaukaka min garkuwa na sanni sarki jinin sarauta a radi kafuka ba annabawa mai da mai zan fada akan ka shafi'u kai ne ka tashi gawa ka fi Musa da shi da Isa Aminu ka ce larabawa mai gidana a karna balzan ka gwanda na ba da rayuwata har da fansar jinin kanawa ka zo da Allah saboda kai ma ya kaji komai wanda kai babu mai mutunci habibu sai mun faɗa wa kowa mai gida Allah ko mayafinka ya fi sallah da annabawa kai a bar ma batinsa bai ta ya zaki ya ɗauki giwa kamar makaho ya maru kurma madogarata Annabi Muhammadu madogarata Annabi Muhammadu majinginata Annabi Muhammadu majingina ya Annabi Muhammadu ubangida ya Annabi Muhammadu abin yabo na Annabi Muhammadu madogarata Jamilu na baka rayuwata Jamilu na baka rayuwata malaman zamani da ke kushe shugabana har da duk wanda ma yake son su gaskiya kun jira ayina na faɗa wanda yanzu zafin maganganu na ya kai ni kara babu babu ja da baya a kansa don ba da rayuwa na ta kare zai faɗa da kura jani duniya da kiyama ta kai na barwa komai dan gani nan bari kwalelan kushe ubara maya bu komai masu zagi da masu jifan
yi maimai. Ciwon so yana da zafi. Godiya ta na zo gare ka madubi na shehu gobe sufi. Shugaba na rashin kaya sa wasu mutum taliya da zafi. Shehu dama ka zo mu gana da kai kaya famfarin mayafi. Dan sharifi jinin sharifai uban Ismayi jinin nazifi. Si da Allah ya kare ka ko ina za ka je ubana. Ciwon so yana da zafi. Annabi Muhammadu madogarata. Annabi Muhammadu madogarata. Annabi Muhammadu majinginata. Annabi Muhammadu majinginata.